Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, yau Juma'a din nan, daren Juma'an nan nayi wani mummunan mafarki da ya tada min hankali game da TikTok. Shine yasa na ga bai dace in bar shi ni kadai ba. Gaskiyar lamari abinda na gani ya sa ni naji tsoro kuma hankali na ya matukar tashi. Saboda mafarkin ya zame min kamar da gaske ne. Akwai wasu daga cikin yan uwanmu da ke TikTok da na gani da ni kaina a wani yanayi da na tsitsi kaina, na yi kuka, na yi baƙin ciki. Mun yi mafarki ga mu nan ana bisa layi ana hisabi. Na ga wasu fuskoki da zan iya in tuna. Farko dai na ga akwai shugaban zawarawa wannan na Libya, akwai Z, akwai kuma Naju. Ina tuna Naju, ban sani ba ko dan na riƙe ta a kaina. Na ga Naju, so layi ne muke, kuma na ga kaina akwai wasu wanda na gani kuma ba zan iya tuna fuskokinsu ba. Naju ita take gabana, daga Naju sai ni, ana mata screening. Sai naji ana ce ma Naju, ki buɗe waya ki magani TikTok ɗinki da me kika yi. Sai na ga Naju na kyarma tana ana ki buɗe waya, ana mata tsawa tana kyarma. Ana ce ki buɗe magani in akwai rawa ciki. Sai na ga tana zabar zai aka ce ta koma can gehe. To inda ta koma sai na ga wasu baƙaƙen mutane da abun bugu, mokali abun bugu sun kai su 35. Suna cewa matsonan tunda kin ki buɗe waya. Ni kuma ni ke bayan ta kahin ma a gama mata bincike, ni har fitsari na fara fitsari da gaske. To kafin ana mata tambayar ni ina kokari in goggoge bidiyoyi na da na tabara wanda na dan yi an waƙoƙi. Zai take ce min to kai Ajino, me naka na hitsari, me naka na fitsari kai da hadda yaban annabi. Na ce to ai ban da yaban annabi, na yi waƙoƙin su breka su waye na yi tabara. Take cewa ka ta ce sauri ka goge. Na ce mata ke Zizi, ke ma ki diba waye ki gani, baki faɗa da kowa ba. To akwai fuskokin da na gani su kuma subhanallah, musamman wanda ke zage-zage iyayen nan suna zage-zage a TikTok. Wallahi yanayin da na gansu sai da hankali na ya tashi. Gani ne an ware su. Akwai fuskokin da na gani ba buƙatan in bayyana. Naga an haɗa su da karnuka suna cizgan naman jikinsu, wasu baƙaƙen karnuka sun fi 100 don mutum guda, suna ihu suna ƙara. Ana ki buɗe TikTok ki gani. To abinda ya tada mana hankali, ya ce ya kamata in gaya muku, wallahi TikTok ya halaka mu. Kuma duk in ne mafarki irin ranar Alhamis, to Allah da ya kyau.